A tarihi ba a taɓa samun irin wannan abu ba. A shekara 25 a zaɓe ka a matsayin shugaban matasa na jam'iyya gaba ɗaya Najeriya. Sunana Muhammad Kadaɗe Sulaiman. Ni ne sabon zaɓaɓɓen shugaban matasa na ƙasa na jam'iyyar PDP. An haife ni a wani gari Nasarawan Doya a ƙaramar hukumar Makarfi ta jihar Kaduna. An haife ni a 1996 wata ta 7 kuma rana ta 7. Na fara karatuna a jihar Kaduna inda ne firamare da sakandare, kuma na ɗora na ci gaba kuma da karatun jami'a inda nake karanta political science. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da aka zaɓe ni a matsayin shugaban matasa na jam'iyyar PDP na ƙasa gabaki ɗaya. Wannan abu ne da dole za ka yi alfahari da shi, kuma za ka ga abu ne da baka taɓa tunanin shi a lokaci ba, kuma Allah ya kawo maka shi kuma ka karɓe shi hannu bibbiyu. To wannan abin jin daɗi ne, abin alfahari ne. Na fara wannan tafiya ta siyasa da jimawa, saboda tun ina ɗan ƙanƙani ni ma'abocin harka da 'yan siyasa ne. Saboda in ban manta ba, tun ina ɗan ƙarami a lokacin siyasa ta 2003 kenan, lokacin da gwamnatin Obasanjo take neman ta zarce da gwamnatin Ahmed Makarfi yana matsayin gwamna. A lokacin ban fi shekara 6 ba ko 7. To lokacin da siyasa ta ɗau ɗumi, mu kuma muna jin labari a wajen manya, muna samun labari cewa jam'iyyar adawa ita ma ta fito da ƙarfinta. Mu kuma a lokacin muna tare da 'yan PDP, ana yin PDP a gidanmu, jama'an gari suna yin PDP. Ya sa abin sai ya shige ni, sai ina tunani to ya za a yi a kayar da jam'iyyarmu, ya za mu ji, kuma menene makomarmu a siyasance da kuma abibaɗan da za su biyo baya. Tun ina da ƙarami, ina shekara 6, sai ina tara mutane a kasuwa a garinmu Nasarawan Doya, ina tambayansu ina cewa idan zaɓe ya zo wa za ka zaɓa. Akwai wani ma da ya kalle ni sai ya tsaki ya gaba, har yau abin yana zuwa kaina. Ya kalle ni ya ce wannan ba ma ka san me kake, ɗan ƙaramin yaro da kai kana tambaya na tsaye da shi yana keke, ce nake ce mai idan ranar zaɓe ya zo za ka zaɓi Obasanjo da Ahmed Makarfi. Sai ya kalle ni ya tsaki sai ya gaba. A hankali muka shiga, tun ana ɗaukan mu har ya zo ya kai ga mu muke ɗaukan mutane ana tafiya harkan siyasa. Tafiya yau da gobe dama sai Allah. Maganan kuma takara na shugaban matasan jam'iyya, wanda jam'iyya da kanta ta zauna ta fitar da shi, aka tura shi Northwest, a Northwest ɗin kuma aka tura shi jihar Kaduna. To a sanda aka tura shi jihar Kaduna kuma mutane suka fito suka nuna cewa suna goyon bayan mu fito takara. To duk abin da mutane suka nuna, dama wannan abu don jama'a ake yi, shi yasa muka fito muka tsaya takara, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a muka ci. Cikin sauye-sauyen da za mu kawo insha Allahu idan muka shiga ofis muka fara aiki, za mu jawo matasa cikin harkan. Domin abin da muka lura muka sani, matasa su ne ƙashin bayan wannan ƙasa tamu. Ba zai yiwu a mai da su saniyar ware ba a harkan siyasa, saboda su suke kaɗa ƙuri'a, kuma idan aka ci mulki ana barinsa a baya. Akwai tsari da za mu kawo wanda za mu bi kowane jihohi guda 36 har da ita birnin tarayya Abuja. Kowane jiha za mu tsinci menene matsalar matasa da kuma menene mafita, abin da za a kawo don a samu maslaha. Shine farkon burinmu, saboda ba za mu shiga ɗaki mu yi tsari wanda su matasa kuma ba da yawunsu aka yi ba. Shi yasa za mu bi mu ɗauki kowane jiha, za mu ɗau report mu samu abin da ya kamata a yi ma mutane matasa don su ji daɗi. Babban ƙalubalen da jam'iyyar PDP take fuskanta dama harka ne na matasa, kuma alhamdulillahi an kawo wannan ƙarshe. Dalili kuwa ta ba matasa dama yanzu za su taka rawar gani. To in Allah yarda, wannan ƙalubale da dama muke fuskanta a baya, Allah ya kawo ƙarshen shi. Game da zaben
da yake gabato mu na 2023 jam'iyyar PDP za ta ansa mulki da ikon Allah, saboda tsarin da ta biyo na ansan mulki daga convention din nan da aka yi, za ka gane cewa jam'iyyar PDP ta ɗau saiti, saboda an yi abu cikin lafiya, an yi abu cikin yadda da aminci, babu wani fituna, babu wani kalubale da aka fuskanta. Sannan na biyu kuma, shi mulki ba a yin shi da ƙarya, ba a yin shi da yaudara, saboda abu ne da mutane za su gani zahiri, menene kai gashi, menene ba kai ba gashi an sani. To jam'iyyar APC duka mulkinta yaudara ne da ƙarya da abubuwa da alƙawura da suka yi ma talakawa kuma suka kasa cikawa. Talakan Najeriya ya riga ya gama ganewa, ya riga ya gama kallon abubuwan da APC ta faɗa kuma ta kasa gane, ta kasa aiwatarwa. To in Allah ya so da a 2023 jam'iyyar PDP za ta fito ta nuna ma jama'a manufofinta da abubuwan da ta yi a baya, mutane suka gani na alheri da kuma wanda za mu yi a gaba, in Allah ya kai mu lafiya. Burinmu shine a ranar da ba mu a mukamin nan a rinka kwatancen abubuwan alheri da sauye-sauyen alheri da muka kawo. Shine babban burina a duniya.